Sabuwar hanyar da za ku samu katin kira na 500 a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake sauraro ku wannan channel mai albarka ta AmkimeeyaTv. Idan wannan shine farkon wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, kada ka danna ƙararrawar sanarwa, ne za ka sanar sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka title na wannan bidiyo, mun yi bidiyo yau akan yadda mutum zai samu katin waya na 500 na kira a kullum. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon zan so in faɗa maka cewa na ajiye maka link na wannan application a description na wannan bidiyo, sai ka samu damar da zaka shiga kai downloading application din da muka samu ramar register. Da zarar kai downloading application din shine kamar wannan, zaka gani shi mai suna Reach, okay? Sai ka shiga kamar haka. Da zarar ka shiga application din kamar haka, daga nan ƙasa zaka ga gun da aka rubuta create account, sai ka shiga nan gun da aka rubuta create account. Da zarar ka bude gun da aka rubuta create account, daga nan wajen zaka sunan da zaka sa first name sunanka, ga kuma gun da zaka sa last name ɗinka, okay? Sai nan wajen da zaka zabi ƙasar da kake, sai nan wajen da zaka sa phone number, sai gun nan da zaka sa email address, sai nan da zaka zabi gender mace ne ko namiji, sai gun da zaka sa nan zaka sa date of birth ɗinka, okay? Sai nan wajen da zaka yi creating password wanda kake so kana login da shi. Kai tsaye bari mu shiga mu ciki abin kamar haka. Okay, da zarar ka ciki form din nan kamar haka, daga nan ƙasa ga gun da zaka gani gun da aka rubuta create, sai ka danna gun nan da aka rubuta create kai tsaye. Da zarar ka danna zai kawo ka nan pejin kamar haka, ga gun da aka rubuta continue, sai ka danna continue domin ci gaba. Okay, daga nan zai kawo ka gun da zaka sa referral code. Referral code za ka gun da zaka sa referral code kamar nan wajen da ya nuna maka, gashi nan wajen shine zaka sa referral code, wanda na ajiye maka referral code a fuskar wannan bidiyon, za ka ganshi domin ka samu damar da zaka sa referral code din. Okay, saboda idan kai losing din wannan referral code din, ba za su samu damar da za su daga biyan ka wannan katin naira 500 din ba. Sannan idan ba ganshi ba, zan ajiye maka shi a description nan bidiyo, daga kasa sai ka samu damar da zaka shiga ka ga wannan referral code din domin ka samu damar ka sa, sai ka danna shi kamar haka. Okay, da zarar ka danna referral code din kamar haka, kamar yadda kuke gani, wannan shine referral code din da nake faɗa ma. Kai tsaye sai ka zo ka danna go to the dashboard. Okay, da zarar ya bude ma zai kawo ka nan kamar haka, sai ka danna shi. Misali ka dawo nan kamar haka, wanda zai kawo ka profile ɗinka. Daga nan zaka zo gun da zaka cike gun nan kamar haka, wanda daga nan zai kaka gun nan da zaka sa security question, inda zai baka damar da zaka sa, sai ka sa duk alphabet din da kake bukata, ko kuma ka sa duk password din da kake bukata daga nan wajen. Okay, idan ka sa shi kamar haka, daga nan wajen zaka ga gun da aka rubuta continue, sai ka danna wannan continue din, sai ka ci gaba. Daga nan bayan kai confirming, zai kawo ka nan kai tsaye, zai kawo ka page zai bude ma kamar haka. Daga nan kasa zaka ga wani wajen aro da na danna, yazo zaka ga wajen da aka rubuta mu, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna wannan mu din kamar haka, sai ka dinga scroll din sa zuwa kasa. Yanzu zan nuna muku yadda za ku samu wannan katin na naira 500 a kullum. Sama da haka ma zaka iya samu idan dai ka jajirce. Okay, sai ka zo ka nan wajen da aka rubuta manage your invitation, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, wanda zai baka damar da idan ya bude ma, da zaka yi gayyaci mutane guda 5. Okay, zaka gayyato mutane guda 5 su yi amfani da wannan application ta karkashin ka, wanda za a samu damar da za a baka katin naira 500 kyauta. Idan ka gayyaci mutane sama da haka ma, zaka samu damar da zaka samu kati sama da haka. Okay, sannan zaka ga referral code ɗinka, sai ka kwafa, wanda duk mutumin da ya register ana da buƙatar da sa wannan referral code ɗinka da inda ya zo yin register wajen sa referral code. Daga nan idan kana so ka yi invitation ɗin mutanen, ga wani waje nan da aka rubuta invitation, sai ka danna gun invitation ɗin kamar haka. Okay, da zarar ka danna zai baka zaɓin inda kake so ka yi. In kana so ka tura kamar ta WhatsApp ne, ko za ka tura Facebook, ko kuma duk wani ɓangaren social media da kake buƙatar ka tura, sai ka tura shi kai tsaye kamar haka. Okay, duka nan da kawo karshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar liking, kin ga wanda ba subscribe din channel ba, sai sai koyi subscribe din wannan channel din domin samun bidiyoyin mu kai tsaye.